baran ji waka na saboda na kwanan ji. Kun ga fari da bakewa zai ɗauka. Wani ya beke wani ya zauna wani bai fara ba. Wani ya nuna wani ya gane wani bai duba ba. Wani ya ɓoye wani an ganshi wani bai leƙawa. Kutumar durin wa. Yawa makorar kai hula. Wannan wani irin rayuwa ne? Wani irin rayuwa ne? Muna karatu ka zo kana waka har da zagi a ciki. Me haka? Wani irin zagi ne na yi zagin? Bace ga mai wakan ne ya yi zagi ba. Mai wakan ne na zagi ya yi. Yanzu mai wakan ne a gaba na dan rashin kamun kai ina koya wa yar karatu ka zo ka zauna har da zagi a ciki. A to ni na kai wa baba kai zagi. Ni na zagi. Uwa ke na zagi. Kai kana mana ka kashe.